Allah to kake mata ake ciki ya ake Allah da Allah Allah mu mai hakan da Allah wallahi nake ga mu abokina kwata zuriyan ma sun daina yi wallahi na daina ganin yan mata a nan sai ka ce wanda aka mana baki kare ba irin anguwa ne wannan na ga ma ai na ga ma tunda aka yi akan nan bi aure ai za ta zo mu ji watan za ta gara fa wallahi za ta kai bari don ba ta nayi budurwa daga yau na shi yarinyar nan ɗan assalamu alaikum dan mata mun ci assalamu alaikum dan mata mun ci kaga abin ai ba ta yarinya dole ba yarinya ai za ta gara mata a garin ne ce yaya wani yarinya da kake gani kan wata ce fa uwan mu daya kai Allah mu dalla malan kale Allah zumunci fa za a take haka zumunci ne Allah ka Allah